addinin da ya ce a aibata aure. Kwanan nan an sha bikin abokin aikin mu, abokin sana'ar mu, abokin fim din mu, Real Ali Hussein, wanda aka fi sani da suna sahabi a cikin series film na kwana 90 na tashar Arewa 24. Bawan Allah nan Allah ya bashi dama yayi aurensa cikin murna, cikin farin ciki. Abin da ya gani ne yake so yayi. Amma yanzu mutane sun fara maganganu, mun taya shi murna, mu masoyansa. Da wanda ya sani da wanda bai sani ba duka an taya shi murna. In aka ce kalmar aure magana ta wuce. Kun fi so mutum ya zauna yana bariki da 'yan mata. Abin da kuke so kenan da aikin banza da matan wasu. Matan banza, matan waje, abin da kuke so kenan. Shi Allah ya rufa mishi asiri, yayi aurensa. Amma an so mu samu yabo har ya kai a page ɗinsa. Yana mai da martani. Yana mai muku da martani jahilai mahaukata. 'Yan bakin ciki. Marasa tarbiyya suke aibata auren sahabi wallahi. Me ka magana ba ta aure ya aure matarsa, wannan ya ce gashi nan ga ta dace da shi ba, wannan ya ce ya aka ka auri wannan, ina ruwan ku? Oke sai kuke sai ya je ya auro dalleliya fara kyakkyawa doguwa mai wacece dama halitta ake bi a aure? A haka tarbiyyar gidanku take? Haka aka koya muku cewar idan mutum zai aure sai ya nemi kala mai kyau zai aura, ba zai auri duk wacce Allah ya bashi mafi alkhairi ba? Kan dan miciji kuke so a aura? Ga kyau ga tsara? Wallahi azimu ba jahilci bane, mugunta ce da sharri da tuku irin nawa, kuma Allah zai mai muku kanku. Idan tone za a yi wani sai kai labari ne? Gyatumar wani ta kai wannan yarinya kyau Hassana ne? Hassana da ya aure ta shi a ya aure ta? Gyatumar wani wallahi azimu tsohon wani bata kai wannan kyau ba. Mutane sai ku daga nuna hasada ku a fili. In ba ku ce Allah isa albarka ba, me ne yin da auren da yayi? Hatta kai kun fusa ta ango. Sahabi yana mai da martani a page shi na Instagram. Yana mayar muku da martani. Me ya muku? Duk wanda ya irin wannan furtawar wallahi azimar ke kyakkyawar tarbiyya a gidansu. Kuma ina mai tabbatar muku gyatubar wani tsohuwar wani uwar wani wallahi bata kai kyan wannan ba. Idan ba ku da ilimin wannan ku sani, kuma kuna da shi mataki ba kuke. Ta fi miliyan Hassana amaryar sahabi, sannan kuma miliyan sun fita. Ai rayuwar dama wani ne, wani uban wani ne, wani kakan wani ne, wani kakan wani ne. A komai, a kuɗi, a dukiya, a halitta, a duk abin da kuka sani, a iya shege, a mutunci, duka wani ne, ba a taɓa zama ɗaya. Sai aka ce da mutum zai aure sai ya nemi wadda take ta bi shi kyau, ko kuma su zo kyansu ɗaya. A haka ku kyau kuke bi wato ko? To billahi zai da duk mutumin da yace zai bi kyau ba zai binciken hali ba zai kuma bi yanda mace ta so shi fi sabilillah ba, sai wanda yake mutuwa so ba ta son sa.